Amincin Allah da yardarsa su ƙara tabbata a gare ki ya ke ma'abociya kyau, haske, kwarjini, nutsuwa, kamun kai, tarbiyya da kuma aminci. Na sani a duk inda kike yanzu, kina zaune ne cikin matsanancin mamaki da tunanin cewa shin ko anya da gaske ina son ki kuwa? Shin dukkanin kalaman da na daɗe ina furta miki anya ko ba ƙarya ba ne? Ba zan ga laifinki ba ko kaɗan idan kika yi wa'annan tunanin. Amma zan so ki ɗan bani aron lokacinki da kuma hankalinki don na samu na fahimtar da ke dalilaina na yin hakan a gare ki. Duk da na sani cewa abu ne mawuyaci ki gaskata zantukana. Tabbas ina son ki, ina kuma ƙaunar ki, ƙauna mafi tsananin so da kuma gaskiya. Cewa da na yi miki ki fita harkata ki kuma manta ni, na yi haka ne saboda tseratar da soyayyarmu daga faɗawa cikin barazanar da take ƙoƙarin rubtawa da mu ciki. Ganin cewa na samu labarin cewa a gida an sama miki miji wanda za ki aura. To, na ji tsoron kada soyayyata da ke ranki wanda ta yi tasiri mafi ƙarfin gaske ta sa ki bujirewa zaɓin da iyayenki suka yi miki. Saboda zaɓinsu a gare mu shine daidai a komai. Amma a yanzu da na samu labarin an janye, shine dalilin da ya ƙara tarsasa ni ya sa ni na dawo domin ni da ke mu koma cikin farin ciki da muke a baya. Za na so ki manta duk abin da ya faru kamar yadda ni ma na ba ma kaina shawarar yin haka. Mu share kuma mu manta mu ture dukkanin wani abubuwa da suka wanzu a tsakaninmu suka samu zub da hawaye. Yanzu lokaci ne wanda ni da ke ya kamata mu dawo tare domin gina rayuwar mu ta nan gaba. Sa'annan mu kuma ɗauki dukkanin abin da ya faru a gare mu kaddara kuma darasi a gare mu. Yin hakan za ya taimaka mana a zaman na gaban Allah yadda. Ina fatan za ki tarbe ni ki kuma yafe mu. Ko da za ki hukunta ni, tabbas na amince na kuma yarda. Amma ina so ki sani, ba zan taɓa yarda ba da ki bijiro min da kalmar rabuwa. Daga ni, naki Suleiman Nuruddin, wanda aka fi sani Captain Nuru Habibi. Na bar ki lafiya, ki huta lafiya, sai na ji daga gare ki masoyiyata.